Barka da kasancewa tare da wannan channel tamu mai suna Uruman Waka TV. Idan wannan ne karin farko da kake sauraron waka a wannan channel, muna so ka yi kokari ka danna mana subscribe da like domin samun sabbin waƙoƙin mu idan mun dora. Ruwai ta so tambarin galadi man gyalgyal zamu yi. Yau zami gari na gyalgyal ne wakar ka sai. Na ji fadar haji nura tun da na dinai ne za a yi. Idan sarki za a bai wa 'yan bayi kallo za su yi. Idan na gada haka wa 'yan na koya mi za ku yi. Ki koyo hakuri babu yanda za ku yi don shi ne tsaye. Nuran dini jinin galadi ma sarkin tausayi. An yi nabi ka zamo galadi ma yaya za su yi. Jagayya kai dai ka tare gaban makiya kowa ya tsaye. Ba gayya kashi wanda ya matsa mu bugai sai ya sun koyi. Mai yardar Allah haji nura kaka sai tarkon makiya. Galadi man gyalgyal. Haji nura an yi nabi girma ya da sadauki. An yi naɗi girma ya da sadauki. Taka lafiya kana gaba fadawa na biya. Allah rama da rahimu almudi ne kai zan kira. Idan komai ba a yi ta'ala sai in ka kaddara. Da kai yarje ka aminta ga wata waka na kirkira. Ga nuran dini jinin galadi ma dan hajiya. Galadi man gyalgyal. Maji nura an yi naɗi girma ya da sadauki. Taka lafiya kana gaba fadawa na biya. Idan Allah sarki ya aminta sai ai al'amari ba wuya. Kirki rahama da rahimu za ka wuce kai da makiya. Kaɗan da kaɗan sai a ce da kai sarki an gwangin biya. Inda doka fito ka tsaya mutane kai kowa ke biya. Galadi man gyalgyal. Maji nura an yi naɗi girma ya da sadauki. Taka lafiya kana gaba fadawa na biya. Rabi kara salatu marar adadi ga sayyidina baban Fatima. Mai ceto dan Amina wanda ga Allah bai da kama. Isan halaye da sahabu har ulama manyan maluma. Ita da aini da tun da ɗaya hanya ta son kariya. Galadi man gyalgyal. Maji nura an yi naɗi girma ya da sadauki. Taka lafiya kana gaba fadawa na biya. Ikoni tashi muje dan Allah luwai zo doka man tambari. Muje gyalgyal mai nadin sarautar dan masu gari. An gida na sarauta ake yi wa rawanin tuncan zahiri. Gidan bayi iba a bashi shi sai sarki dan gimbiya. Galadi man gyalgyal. Maji nura an yi naɗi girma ya da sadauki. Taka lafiya kana gaba fadawa na biya. Inda duka ji busar fare amo na algaita na nan zakuwa. Da zaman yari guna a kai rawani gefen kunnuwa. Ga fadawa na ta gaisuwar girma da ɗago hannuwa. Da kaje ka bincika gwanin sarki ne zai zagaya. Galadi man gyalgyal. Maji nura an yi naɗi girma ya da sadauki. Taka lafiya kana gaba fadawa na biya. Inurar dini amalin sarakuna girma Allah ke da shi. Ai da matan samiyar da ba tsoka aka zancen kashi. Allah ya baka rabon ka ga makiya na ma arashi. To yau an yi naɗi gaba ɗaya sun zo sun koya. Galadi man gyalgyal. Maji nura an yi naɗi girma ya da sadauki. Taka lafiya kana gaba fadawa na biya. Nura gyara kitse da kyawu garin galadi ma yau kai ke da shi. Ko da makiya ba su so ba nono ne ka zama da kashi. Jami tauraro tun azal yana sama Allah ya tsaye da shi. Sai dai hange sai gani aje a taɓa shi zai yi wuya. Galadi man gyalgyal. Maji nura an yi naɗi girma ya da sadauki. Taka lafiya kana gaba fadawa na biya. A yau dai an yi naɗi an gama garin gyalgyal in ka bincika. Wacce zai zagaye ta baya rabi sai ya yi huka. Ga baki nan da ko'ina zuwa suka yi gyalgyale ta cika. Ba masakatin siya saboda yawan tarin mabiya. Galadi man gyalgyal. Maji nura an yi naɗi girma ya da sadauki. Taka lafiya kana gaba fadawa na biya. Nura na san duk taron da yake wurin nan
al'ummar nura ne. Muna fada ta uban kasar alkanmu a kasar su ne. Kabiru mana fada ɗai gonoro bulmai da taku ne. Ga mai rawani wanda ba iri ne ko a kasar indiya. Maji dora an yi nadi girma